su ba su rage ba ya za a ba su umarni. Kun shirya? Kun shirya? Kun shirya? Okay to. Left. Rolling. Action. Na karshen ce yana fita. Mu can kashe gefen dama ko? Na gaban nan. Na gaba? Can. Kai! Ɗan maskoto kaɗan. Yawwa. Yayi. Emotional ba ruwanki da rawa za ki iya yi abin da za ki yi. Ki da ɗaya kawai. Abin da za ki yi. Shi ne kawai haka shi ne abin da kawai ne gaskiya wannan aikin yana kyau wallahi gaskiya yi mugun kyau wallahi latest walden latest wallahi in za a bani kai in za a bani kai yawa in za a bani kai za na bi ka ba zan ni jama ba dinga biya mana Aisha nuni da hannu Ya ki dinga motsa baki. Kuna yi mata yawa ne na Allah. ba mai ci aiki dole sai kun yi emotional. Ina dan murmushi. Return. Ya isa, ai karka ba inda kake mana, ina za ka je?